Da gidana? Da gidanka? Open this door, my friend. Ku ne damuwar Najeriya, ku ne masu sa doka, ku ne masu karyewa. Ni kuma ba zan karya doka ba. Ka koma. Dan hangas. Me? Allah in baka bude gate nan ba in na shiga sai na ci ubanka. Ka samu hanya ina ka shiga? Da ni da gida aka kulle ni a waje? Ba ka ne ka sa dokan ba. Ni na sa doka sai doka ya kama ni. Are you threatening me? Har da wayan ka shiga, in ka shiga ka yi me? Bude kamun in shiga ina gaya maka. Oga ba zan bude ba don ban waye ka ba. Ko ka ne maka koma. Ya kure. Ya kure ka bude mun gate. Oga na ne da gaske? Kaga ruwan sama yana sokawa ka bude mini gate. Ko zan bude gate ma sai an gama ruwa. Sai karfe 6 na gobe, 6 in the morning, sannan bude gate. Saboda haka go back. Oh, baby, what's happening? Ayya. What's going on here? Allah, wannan mai gadi na ne fa. Can you imagine? Me He fa. locked me outside. Are you there? Where now? An zo robbery ma an zo sata da. Ka bude wannan gate din kamun in shigan same ka wurin. Ba sai ka shiga ka muka same. What's the meaning of all this now? Sai gobe zan bude gate. An ce karfe 6 ba bude gate doka ne. Kowa ya bi doka. A yi zaman lafiya. Hey, wonder shall never end. Ogana bai da irin wannan murya. Ogana ne da gaske. Dan hangas. In na shiga cikin wannan wurin. Ka shiga yaya. Baby, take it easy. Allah ina rase maka. In baka bude gate nan ban na same ka. Take it easy. Ka same ni yaya ba sai na bude ba. A bi doka yi zaman lafiya ba zan bude ba. In na sa doka sai doka ya kama ni. Ba ka da ka sa dokan ba karfe 6 ba budewa ba zan bude ba. Ni na aiki na. I'm a good Nigerian citizen. Ni ba fake bane, ni ba photocopy bane. Zaka sai na ci ubanka da kyau da kyau. Oga, bana son zage ubanka don yanzu ban san wanda ya wuce a wurin ba ma. Ban sani ba, saboda haka zan iya mayar maka kama ubanka. Ubana dan gas. Ni ban san ko ogana ba zai taba zagi ubanka. Ogana baya iya zagin nan. Ogana baya zagi mutum wa ubanka ka ubanka. Ban san ka ba, ban waye ka ba. Wai da ka da gidanka. In ka ne ma ka ne ka sa doka. Oga idan ka ne ka ma ubanka. Kana wasa da. Ba ogana bane. Ogana baya zagi. Na ranse maka na shiga go. Ka shiga yaya ba sai nan bude ka shiga ba. Sai gobe karfe 6 da safe in bude gate. Amma in gobe yayi zaka bude. Ka je ka nema wani wuri in ka nema mai gida wudan je ka nema wani wuri ka kwana. Gobe yayi zaka bude. Gobe karfe 6 zan bude. Kana